to duk lokacin da ka ji mata suna maganar haƙƙi to so suke cinye haƙƙin namiji amma ba haƙƙin su ba da yawan su ba sun fi son ka fifita su akan mahaifiyarka da yawan su kai da yawan su wasu idan kai mahaifiyarka abu haushi suke ji me yasa ba mahaifiyar su kai ba me alaƙa ka da mahaifiyarta mutunci ne ba kawai amma ba haƙƙi ba ka da wani alaƙa da mahaifiyarta na cewa tana da wani haƙƙi a kan ka cewa sai kai mata wani abu a mutunci ne kawai da kimantawa da kuma kana da dama ka yi lauta mata amma so take in ka samu miliyan 1 ita ta ci 400 mahaifiyarta ta ci 200 ku ci 300 a gida miliyan 1 100 kuma ka ajiye mata ko ta kwana muna gane ha ba gaske ne shi sa mutane yana tsoron aure suke ji ai aure akwai wahala ba wani wahala shi aure kai abin da zaka iya ne yin fitzo sa'atin min sa'ati wa man qadara alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataaha sayaj'alu Allahu ba'da usrin yusra da yawa daga cikin mata za ga ba sa girma maza shi sa kullum na sha fada duk yarinyar da ya gabata girma kuna waje kar ka aure ta dole ne ta girma maka ko kuma dole ne ka tausaya mata wannan ce alaka tsakanin miji da mata ta girmama ka ka kyautata mata wannan shine alaka duk yarinyar da kana waje ba ta iya rufe sirrinka tana yaɗa shi a cikin ɗan uwanta da abokanta kakka aure ta gidanka ba zai zama yana da sirri ba yarinyar da ya ga irin ba ta yadda da babu ba komai sai ta irin fake life din nan ba da ko sisi amma ta ga tana fake life kakka aure ta za ka ringa dora ma nauyi na abin da ba za ka iya ba shi kuma zaman gidan aure yau da gobe ne amma sai su zo ai dafa abinci ba haƙƙin mace bane in zuwa a wani addinin in dai a musulunci ne wajibi ne mace ta dafa mijinta abinci sai dai ba ta da lafiya ko tana da yanayin da ba za ta iya Allah shirya da mu wani ma sai zai ci ai matarka ta fi iyayenka haƙƙi a kanka wani haƙƙin ya kamata a riga mu cewa haƙƙin ciyarwa da shayarwa ko kuma wani irin haƙƙi abu na tara kamalu karamin nabi sallallahu alaihi wasallam wa ta'dhimihi li sha'airillah wato cikar karamcin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da girmamawa da dukkan wani alama na addinin Allah abu na goma jawazu fi'li ma yuqlimu al-hayawana lil maslaha halaccin a aikata wani abu da zai iya azabtar zai iya sa dabba ta ji ciwo matukar akwai maslaha kaga tsarin kunnan nan a mata alama cewa hada yace kaga akwai zafi a ciki amma ya halatta kamar yadda ya halatta ka sauka ka yanke ta a ranar sallah ko ranar suna ko kuma kawai kana da wadata kana so ka ci rago a gidanka muna gane ka san so da yawa a ƙasar Hausa ta Najeriya mun fi kwakwakwon talauci yanda aka je Nijar ka san shi Bahaushe ɗan arewa baya jin kunya kama abinci ba nama yanzu kama mai kuka tsorata kuma yana da halin da zai ba wani fa ya kawai tabbatar a gidansa an daina wuya da nama kawai abin da iya yanzu majalisa mata na hudu yana 25 amma an fota uku a gidansa ba naman miya aba malam ai shi nama da romo yana ƙara kwakwalwa ina gama gaskiya in kana da yara wata ran kawai ka so nama ai romo a ringa ba yara suna ci ko da gurasa ne wannan ya dan wanke kwakwalwar dan adam amma shi ba sai zai kama abinci ba nama ba kifi kuma kullum fa wai shi ya sadu da kawai shi ba yadda zai yi amana amma nan Nijar kullum muna ci a talaka ne in ka je Nijar ba wanda zai kama abinci ba nama bayan an kama abincin da nama sai an kama wani nama su faya kuma shi yasa duk wanda a halittarsa baya cin nama ko kifi to an gama da shi ina ga mu gaskiya an gama da kai